Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ya zo sa na farko, idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda muka muku bayani a baya mun yi video akan yadda ake registration na exchange mai suna Kucoin. So yanzu kuma insha Allah za mu koya muku yadda ake verification na ita wannan wato ainihin exchange ta Kucoin. Kai tsaye za mu je mu nuna muku insha Allah yadda ake verification na ita wannan exchange ta Kucoin. Kamar yadda kuke gani ga icon ɗinta nan, wannan ita ce wato ainihin Kucoin exchange. Yanzu za mu je kai tsaye mu nuna muku yadda ake wato ainihin verification ɗinta. Nan shi ne home ɗin ita wannan exchange mai suna wato ainihin Kucoin. Gashi nan za ku ga gashi interface ɗinta za ku ga kamar shigen irin na wato ainihin Binance exchange kenan. So amma ita wannan Kucoin sunanta. Ita ma ana P2P a cikinta. In dai kuna bibiyanmu insha Allah za mu kawo muku videos akan yadda za a yi amfani da ita. Yanzu dai kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda ake wato ainihin verification da ita wannan Kucoin ɗin, yadda za ka zama verified member. Tunda a baya mun yi muku video akan yadda za ku register da ita wannan exchange ta Kucoin. To kuma yanzu insha Allah za mu nuna muku yadda ake yin verification, yadda za ka zama wato verified member. Za ka iya saye da sayarwa a ciki. Yanzu kai tsaye za mu je ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar da kuke gani daga sama akwai wani ɗan cycle, to nan za ka danna ka shiga don ka yi verification. Gashi nan mun yi showing, gashi nan ina nuna shi. So nan gurin za ka yi clicking domin ka je ka yi wato ainihin verification. Sai mu danna kamar haka. Da mun danna zai kawo mu wato ainihin sabon shafi kamar haka. To sai mu je ga wani guri nan an sa identity. To sai mu yi clicking a wannan gurin. Gashi nan mun danna wajen identity muna nunawa. To nan za ka yi clicking sai ka shiga. Kamar da kuke gani gashi nan mun shiga, za ku ga ya sa muku identity information. To kamar da kuke gani gashi nan ya sa da jan rubutu one verified. Kaga kenan mutum bai zama wato ainihin verified member ba. Kamar da kuka sani dai yadda ake verification shine ita ma wannan exchange ta Kucoin, akwai hanyar da ake bi wajen yin verification ɗinta. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu je mu yi verification ɗin, tunda kun ga ta sa mana on verify. To yanzu za mu je, gashi nan za ku ga wani guri an sa go to verify. To sai mu clicking a kai domin mu je mu yi wato ainihin wannan verification ɗin insha Allah. To kamar da kuke gani gashi nan ta sa mana wato ainihin country/region of citizenship. To dama already tunda Nigeria ne mu muke, to gashi nan dama sai ka yi searching ka nemo ƙasar da kake. To amma mutum da already dama a Nigeria muke, so kawai za mu yi searching ɗin Nigeria ne. Gashi nan mun shiga ne don mu nuna muku. Za ta iya nuna maka wata ƙasar a nan gurin ba Nigeria ba. To shi sa muka yi clicking a gefe, yadda za ka je ka yi searching ka nemo sunan Nigeria sai ka clicking sai ya hau. To wannan shi ne yadda ake yi wato ainihin saka wato ƙasa kenan. Sai kuma last name. Kamar yadda kuke gani sai ka sa last name ɗinka da kake amfani da shi. Ka tabbatar katin da za ka yi amfani da shi wato ID identity document type ko kuma identity katin da za ka yi amfani da shi, sunan da yake a jiki shi ka saka a wajen suna kamar yadda kuke gani. Sai kuma wato ainihin ka in ka sa sunanka last name ka sa first name, sai kuma ka je ka sa, za ku ga wani guri an sa identity document type. Sai ka yi clicking, in ka yi clicking zai nuna maka wanne za ka yi amfani da shi. Akwai ID card. ID card ya haɗa da voter's card, national identification number ma'ana NIN card, ko kuma passport na tafiye-tafiye, ko kuma driver license, duk za ka iya amfani da shi. To wanda kake da shi sai ka yi selecting. To mu tunda muna da voter's card kuma muna da national ID card ma'ana katin ɗan ƙasa kenan. To kaga ID card ya haɗar da katin ɗan ƙasa ko kuma voter's card. Passport kowa ya san irin passport da ake tafiye-tafiye da shi, in kana da shi to sai ka saka. In baka da shi akwai driving license sai ka yi amfani da shi. To amma yawancin mutane za ka ga
suna da katin dan kasa kuma suna da katin zabe to yawanci an fa amfani da wayannan guda biyun to tunda mu muna da katin dan kasa ne au katin zabe ne to zamu amfani da ID card kenan sai mu click to akwai wato ID number a jikin shi katin zaban ga wanda basu san menene ID number na voter card din su ba insha Allah zamu nuna muku inda wato anan ita wannan ID number ta jikin wato ainihin voter card take a cikin bidiyon mu zamu nuna muku zamu zagaye to in mutum ya tashi sai kawai ya kwafa ya saka to mu insha Allah yanzu zamu saka wato ainihin ID number mu ta jikin shi wannan wato ainihin voter card din kamar yadda kuke gani gashi nan muna sa number jikin wato ita wannan voter card din ta mu kenan sai ka saka idan ka gama sakawa sai ka yi submit to wannan shine yadda ake verification din kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora to da zarar ka gama wato ainihin saka number jikin ID card din naka to sai kai submit komai kun ga kenan ya hau ka sa last name dinka first name dinka identity type document da kuma ID number na jikin katin da zaka yi amfani da shi idan kowa da ma ya riga idan katin dan kasa zaka yi amfani da shi kowa da ma ya riga da ya san shi katin dan kasa ya san inda wato ainihin number sa take wajen da aka sign in to wannan numberobin sune wato ainihin number ID ka idan kuma voter card ne yawanci mutane zaka ga ba su sani ba to zamu muku shoyin zamu ajiye muku ko kuma zamu nuna muku inda zaka kofi wato ainihin ita wannan ID number ta shi wannan voter card din bayan ka gama cike wannan bayanan ga wani guri nan da kasa an sa submit sai ka click in akai kamar haka zai yi processing kun gani gashi nan information submitted successfully account benefit shi nan ga suna nan ga kasa nan ga tap ID nan ga kuma identification number nan to yanzu wannan mun tura sai ka danna akan get more benefit kamar yadda kuke gani gashi nan bangare na farko zaka ga an sa upload identity document prompt zaka iya amfani da wato ainihin katin ka zaka iya amfani da ID card na makaranta ko kuma na voter card ko kuma katin ka na dan kasa zaka iya amfani da shi sannan kuma zaka iya amfani da passport na tafiye-tafiye zaka iya amfani da kuma driving license in kana da shi to mu dai zamu amfani da voter card ne wannan na farko zaka upload din prompt na shi wato voter card din naka kar ka manta idan ka tashi zaka yi amfani da voter card ka tabbatar scan din sa aka maka ba wai kawai ka ce zaka dauki hoto da waya ba in ma da waya zaka dauka to kai cropping din sa yadda zai kasance iya voter card din kawai ake da gani to na kasa kuma zaka yi upload din back na shi wannan voter card din shi ma ka tabbatar ya fito sosai ana gani in so samu ne kai scanning din sa sai kuma bottom na uku shi kuma zaka ga bayanan sun yi akai bara mu yi muku bayani zaka rike shi voter card din front din voter card din zaka rike a hannunka a dayan bangaren hannunka na hagu kuma shi kuma zaka rike mai farar takarda ne wannan farar takardar zaka rubuta wato ainihin signature ka akai akwai code da ake kira dynamic code kowane in ka register Kucoin za su baka shi ka gani ganawa a nan gurin zaka rubuta wannan dynamic code din gashi nan sannan kuma zaka rubuta date din ranar da zaka yi wannan verification din duk a jikin wannan farar takardar ya fito manya-manya sannan kuma sai ka yi signature ka duk ya fito sai ka rike a hannunka na dama shi kuma ID card a hannunka na hagu sai ka rike kamar haka kamar yadda kuke gani gashi nan kamar haka sai ka rike to sai ka ba wani ya ma hoto ana gani da zarar ka gama sai ka yi clicking akan submit nan to yanzu dai ba za mu dan yi mu nuna muku tunda dai mun dan yi muku bayani da fatan an fahimta amma baka fahimta wani abun ba zaka iya mana magana ta WhatsApp sai mu yi ma bayanin abin da baka fahimta ba yanzu za mu yi clicking akan shi prompt din
sai mu saka front ID card din mu. Kamar yadda kuke gani gashi mun sa front ID card din mu, amma zamu rufe shi wannan saboda yanayin na tsaro, tunda details din mutun ne ko wani abu, sauran su dai zamu dan rufe. Amma dai mun tunda mun yi bayanin yadda ake sawa, to zamu dan rufe in muka tashi wato ainihin sakawa. Sai kasa kuma shi kuma zaka saka wato ainihin abin da ake kira da suna back na shi ID card din naka, sai kai clicking kamar haka, sai ka nemo back na ID card sai ka saka. To wannan shine kaga back na ID card ɗinka. Sai kuma wato ainihin shi wannan hoton shi ma zaka saka, wanda muka bayani zaka samu ID card naka ka rike a hannunka na dama. Sai kuma ka samu farar takarda ka rubuta signature ka, ka rubuta date din rana, sannan kuma ka rubuta wannan dynamic code din naka gashi nan. Sai ka rike yadda ake gani sosai gwada-gwada, sai a dauke ka hoto da shi. To yanzu bara mu je mu nemo wanda muka yi ya fito dan tartaraka. Ake gani sai mu saka. Bara mu saka wannan. To sai kai applying kamar haka. Sai kai applying. To in kai applying kamar yadda kuke gani gashi nan ya hau. Kun ga gashi nan duka guda uku, komai ya hau, duka komai gashi nan komai ya hau. Muna yi ne don mu nuna mutane yadda ake yin verification din, don mutane su samu su koya kuma su yi su zama verified. Shi yasa muke yi. To da zarar ka gama haka, sai ka danna submit. Za ka danna submit ne kamar yadda kuke gani. To da zarar ka danna submit zai kawo ka nan, zai ce maka your application is under review, please wait patiently. To za su duba shi wannan wato ainihin abubuwan da ka saka na document na ID card ɗinka ne da kuma hotonka. Idan suka ga komai cleared, komai yayi, to za su maka message through your email su ce maka your verification was successfully da sauransu. Shikenan, to shikenan ka zama verified member. Shikenan, to wannan dai shine yadda ake yin verification na wato ainihin wannan exchange ta wato ainihin Kucoin. Sannan kuma ka kumanta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku videos akan abin da ya shafi ita wannan exchange ta Kucoin. Muna bi ne step by step a hankali. Ku je ku ci gaba da biyo mu, sannan kuma ku yi sharing, ku yi liking domin 'yan uwa su samu su amfana. Mun gode.